amin ta gaida maulana sayyidi usmanu kai ka zama babana kai ka bani imani ni ba zan yi wasa ba kai ka ce da so shehu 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 tijjani mai da haske da kyau ba kamar mahaikina ya rasul maulana kai nake wa baitoti dukkanin mai mukami arzikin ka da yati masu ginka mun gane zuciyarsu ta yi kunci masu ginka mun gane su ne suke kunci waiwa za ka ba so ne baya ma'aikina waiwa za ka ba rai ne baya ma'aikina waiwa za ka ba rushi baya ma'aikina waiwa za ka ba kauna baya ma'aikina mai da haske da kyau ba kamar ma'aikina waiwa zai ceto ne in ba ma'aiki ba waiwa zai bauta ne in ba ma'aiki ba waiwa zai kyauta ne in ba ma'aiki ba waiwa zai tausai ne in ba ma'aiki ba mai mukamin da Allah makwa ya sha gaban shi mai mukamin da Allah makwa yayi mai salati mai mukamin da Allah makwa ya yaban shi mai mukamin da gashi ta kuma yayi wa bati mai da haske da kyau ba kamar mahaikina babu tsufa ku gane ina Allah daban ne ba talauci ku gane shi na Allah akwai ne babu rowa ku gane shi na Allah wani ne ba tsana babu kori babu matan mutunci duk uban da ke dama kan shi mu za mu sare ko tsiya ko talauci duka mu za mu ture dukkanin musulunci kai ne kai masa kyaure duk muminin kirki soyayyar ka ya kare mai da haske da kyau ba kamar mahaikina dan uwana ku gane banda wasa da sallah duk mai wasa da sallah yayi wasa da Allah duk mai wasa da Allah babu shi ba rasula menene ma farilla san kashi ne farilla sun yi watsan farilla sun yi kamkam da sunna san kashi ne farilla wai sun ba Allah mai da haske da kyau ba kamar mahaikina ya habibi na Allah kai kadai ne gwanina ya habibi na Allah kai kadai ne a raina ya habibi na Allah yarje in zo mu gana ya habibi na Allah yarje in zo mu zauna ya habibi na Allah yarje in zo Madina ya habibi na Allah kai kadai abincina ya habibi na Allah kai kadai jarimina ya habibi na Allah kai kadai mai gidana ya habibi na Allah yarje mu dinga shira malamin malamai ne malamin ɗalibai ne sahibin sahibai ne jarumin jarumai ne shehunan shehunai ne muminan muminai ne kamilin kamilai ne salihin salihai ne akilin akilai ne masu ceto kwasu ne masu kyauta kwasu ne masu haske kwasu ne masu zakka kwasu ne masu kyauta kwasu ne masu girma kwasu ne kai jama'a ku gane ba kamar ma'aikina mai da haske da kyau ba kamar ma'aikina shehuna tijjani shugaban masoya ne shehuna jilani mai kawar da rudani shehuna bar'ama mai isar da sako ne mai isar da sako ne mai isar da zance ne sayyidi saddiq
duka karo kuje su, masu bauta ta rana duka karo kuje su, masu bauta ta gunki duka karo kuje su, masu bautar kasa ma duka karo kuje su, masu bautar ruwa ma duka karo kuje su, masu bautar wuta ma duka karo kuje su, masu bautar mutum ma duka ka hallake su. Ka karan basira, ka yayan larura, ka ce mun tsara, ka ce mun rira, ka yayan larura, ka karan hazaka, ka karan fahimta, ka karan saninka, ka karan fadarka, ka karan yabanka, ka karan anaka, karka ban waninka, ka ban dangwaninka, wanda ya rushe shirka, wanda ya rushe shirka, wanda ya sa a soka, wanda ya sa a sanka, wanda ya sa a bika, dan na so za na huta. Mai yaban ma'aiki ne, mai yaban ma'aiki ne, dan Hajiya ne dan Hajiya ne